haba ina hallo baby wait amma ki wai ma ki kalle ni amma baki ba. To in tsaya in maka ne. Madalla wato ko tun daga nesa ina hango ki na ji a raina kakata ta yanke saka. Kakarka ta yanke saka kamar ya? Ƙwarai ma kuwa ina ganin ki na san zaki. To zan yi me zan yi? A'a ba kin san wani abu TikTok ba? Na san TikTok. Ba kya ganin yadda 'yan mata da samari ake kwama tsala a haɗu a kirkirawa a posting a samu followers? To abin da nake so yanzu tunda Allah ya sa na ganki yadda kike haka yan beauty na san kuma in Allah ya sa kika ba mu haɗin kai muka yi abin nan zan samu followers. Ki faɗi farashin ki kawai abin da nake so ki mun za mu ɗan samu location ɗan background mai fenti mu sa bidiyo mu tarki rawa ko kucere ɗin nan ko alanta ko zazu mu tarke ta mu posting a pejin mu na TikTok mu samu followers. Na san ke ma yan gari ce kina yi. Ikon Allah haba malam daga gani na kawai sai ka ce zan yi ni zaka danganta da yan TikTok subhanallahi. Oh wato ni din nan da nake tsaya a gaban nan naki dan iska ne ni. Yan iska ne mana kan me zaka zo ka nemi maganar wani yan TikTok? Duk namijin da mace da suke haduwa ba maharramai ba suke rawa a TikTok ni a kallon fasikai nake musu yan iska ma kuwa fasikai. Wato wai nan nuna min zaki ke irin wai kin san komai kin waye kin je makarantar Islamiyya? In dai kana cikin wannan layin kai ma har da kai. Auda kai kana gani na ban je makarantar Islamiyya ba to kayi kuskure. Kai idan an ganka ai za a ce ka je Islamiyya ashe ba haka bane ba. Abu ne a rufe. Ni idan ka ga na sa mayafi za ka yi min wannan fahimtar? To ka matsa ka bani guri ni bana cikin waɗannan mutanen. Kuma idan ka kuskura ka sake bi na ka sha gabana wallahi zan maka ihun baraho. Allah dube shi matsa ka bani guri in wuce. Kai ka ga yarinyar nan kira ta yadda ka san bulumboti amma ta tsaya gabana sai gaya mun magana take. Kun ba ta so ta mun wa'azi ba. Sai na ji kamar in daina. Hai a alƙur'an a ai in ka ga na daina TikTok to an samu wannan bluetooth din wato na kai 1 million followers. A yan mata da yawa tunda Allah ya sa ke kin gane ai ko wanda ba su gane ba sai mu je mu nemi mu kirkira wannan mai posting mu samu followers ki Allah ya taimake ki.